ai kwa ka ewa kai na ma da kana shan da wallahi tun da ka sheka wannan gidan ai ka gama rayuwa haba dole ka wala dole mata su tafiyo ka har gida saboda me kace haka ɗazu kafin ka zo nan wata iska ta sha gilas haka wata kyakkyawa ce dai wata iska nan ta sha gilas wata karwace ma tana ga wannan wai za ta wai kauce wuce na ce gidan uwarki ne na ba mai kofa na a nan gida? yi nan waje na batta Bilki, dala ki haƙuri. Wallahi ina wajen nan na kai minti 10 in ban fi ba ma. Wani dan iska kawai ya zo ta kofa wani wai kar in shiga cikin gidan nan ni wace ce. Haba. Ki haƙuri kin ji? Sannan na ta kiran wayanka, na kira wayanka, ka yi picking call dina. Ki haƙuri waya ba ta kusa da ni ne. Muna tare da shi ne. Bismillah mu shiga. Je. Ki haƙuri kin ji? Wallahi ban sani ba. Au, wannan iskar karuwar kake bai haƙuri? Wannan iskar karuwar ma ka rasa wacce za ka bai haƙuri ta iskar? Ya isa. Shi magana